Rex on the beat. Ku biyo mu domin jin wanda ya fi kuɗi a cikin wa'annan mawaƙan. Amma kafin nan barka da zuwa Hausa Trend TV. Idan wannan lokacin ka ne ko lokacin ki ne na farko, ku tabbata kun danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu. Bari mu fara da tarihin kowane daga cikin su domin mu san su wane ne su. Bari mu fara da Umar M Sharif. Suna Umar M Sharif. Shekaru an haife shi a 1989. Mata shi sunanta Maryam da kuma yana da yara guda biyu, Aliyu da Hafsat. Aiki yana waka kuma jarumi kuma producer. Gari Kaduna, ƙasa Najeriya. Wane ne Umar M Sharif? Umar shahararren mawaƙin Hausa sannan jarumi a masana'antar Kannywood, wanda ya shahara a Najeriya da sauran ƙasashen Afirka. Ya kasance ɗaya daga cikin Hausawa da suka fi shahara a faɗin duniya. Haihuwarsa an haife jarumin ne a shekarar 1989 a Kaduna, ƙaramar hukumar Igebe. Karatunsa, jarumin ya fara karatun Kur'ani tun yana ƙarami a gida kafin ya shiga makarantar boko, wacce zuwa yanzu ya kai matakin digiri wanda yake yi a Kaduna State University, KASU. Fara waƙar Umar M Sharif, sannan ya fara waƙa ne a dalilin wata yarinya da yake so amma ya kasa sanar da ita har zuwa lokacin da ya yanke shawarar tunkararta, amma sai bata fito ba. Hakan yasa ya tafi yana rera waƙa. Ɗaukakar Umar M Sharif. Jarumin ya jima yana waƙa, amma tauraronsa ya fara haskawa ne a 2007. Sannan ya yi waƙoƙi da dama a ɓangare daban-daban, soyayya, siyasa da waƙoƙin biki da suka haɗa da Jinin Jikina, Sarina, Jirgin Su da dai sauransu. Albums ya yi Bako, Tsuntsuwa, Masoya da sauransu. Haɗaka. Sannan ya yi waƙoƙi da mawaƙa da dama kamar su Nura M Inuwa, Lilin Baba, Abdul Diwan, Breaker, Adam A Zango da dai sauransu. Ɗaukakarsa a fim. Sannan ya kasancewar jarumin a masana'antar Kannywood, ya fito a fina-finai kamar su Mansur, Sarina, Mujadala da dai sauransu. Kuma ya fito fim ɗin Nas na Adam A Zango da sauransu. Amma mafi yawancin ya fi fitowa ne a kamfanin FKD, wanda mallakin Aliyu ne. Sannan shi ne mallakin Sharif Studio, wanda sun shirya fina-finai kamar su Zara, Jinin Jikina da dai sauransu. Haɗaka. Kana ya fito fim da dama tare da jarumai kamar su Jarumi Alinu, Maryam Yahya, Shamsu Dan Iya, Maryam But, Yakubu Muhammad, Ramadan But da dai sauransu. Karramawa. Jarumin ya anshi karɓan kyautar karramawa da kyautar girmamawa da dama a faɗin duniya daga ƙungiyoyi da dama kamar su Kannywood Films Award, African Actors da dai sauransu. Mabiya. Jarumin kuma mawaƙi yana da mabiya a ƙasashe da dama a faɗin duniya, wanda kullum burinsu bai wuce ya ga ya burge su ba. Sannan ya kasance yana da mabiya a shafukan sada zumunta da dama. Yana da mabiya sama da miliyan 1.5 a shafinsa na Instagram. Mata da yaran M Sharif. M Sharif yana da mata da yara. Yana da mata ɗaya da yara biyu da kuma Hafsat. Sannan ya kasance ɗaya daga cikin manyan jaruman da suka ziyarci sassan daban-daban na duniya. Zumunci. Ya ziyarci ƙasashe da dama wanda suka hada da Saudi, Niger, Ghana, Cameroon. Na biyu, shin Hamisu Breaker. Shin wane ne Hamisu Breaker? Hamisu Breaker ya kasance mawaƙin Hausa kuma jarumi wanda ya fice a faɗin Najeriya, musamman arewa da ma nahiyar Afirka gabaki ɗaya. Cikakken sunansa Hamisu Sa'id Yusuf, amma an fi saninsa da Hamisu Breaker. Ya samu suna Breaker ne tun yana ɗan rawa, saboda irin ƙwarewarsa ake kiransa Breaker. Haihuwar Hamisu Breaker. Mawakin ya kasance haifaffen garin Kano. An haife shi a 1992 a Ɗorayi, ƙaramar hukumar Kwale. Karatunsa. Mawakin ya yi primary da secondary school a Ɗorayi, amma har yanzu bai samu damar ci gaba da karatu ba. Ɗaukakar Hamisu Breaker. Breaker ya fara waka tun yana makarantar Islamiyya. Ya yi waƙoƙi da dama kafin ya fara cire albums. Mawakin ya yi wasu fina-finai a Kannywood kamar su Zainul Abidin, sannan kuma yana hawa bidiyon waƙoƙinsa da kansa, duk da cewa yakan baiwa sauran jarumai irinsu kamar su KB International, Garzali Miko, Momi Gombe da sauransu su hau waƙar tasa. Taurarinsa sun fara haskawa ne a 2016 tun da ya fitar da waƙar Shimfiɗar Fuska. Sannan ya ƙara samun shahara da magoya baya tun bayan fitar waƙarsa ta Jarumar Mata da ya yi a shekarar 2020. Waƙarsa ta Jarumar Mata ta samu karɓuwa inda mutane sama da miliyan suka kalle ta. A waƙar ta kasance tana daga cikin jerin waƙoƙin da suka fi shahara a cikin waƙoƙin Hausa. Haɗaka. Mawaƙin ya yi waƙa tare da mawaƙa da suka haɗa da Isa Ayagi, Namenj, Faruk Eminuwa, Lilin Baba da sauransu. Karrama. Waƙar Jarumar Mata
ta ja hankalin arewacin Najeriya, ta samu shiga fagen nazari a jami'a inda mashhurin malamin mazanin adamin baka Farfesa Sa'id Muhammad Gusau ya yi dogon bincike da kuma nazari akan yadda wakar ta samu karɓa wajen al'umma. Turntable Charts ta wallafa jerin waƙoƙin da ta tantance waɗanda suka fi shahara a YouTube, inda ta sa Hamisu Breaker ta zo na 6 a wancan lokacin. Kuma Hamisu ya yi wa masoyin alƙawarin fidda waƙar jarumin maza. Sannan 1 ga watan biyu 2022 Charts Africa ta zayyana waƙar sa mai suna Ɗan Dako a matsayin bidiyon da ta zo ta 7 wadda aka fi kalla a manhajar YouTube a Najeriya. Matar Hamisu Breaker. Kawo yanzu mawaƙin bai da mata, kuma babu sahihin labarin wata budurwa da ake alankata shi da shi. Albums. Mawaƙin ya saki albums da dama suka hada da Hasina, Dalilin So ne da sauransu. Waƙoƙin Hamisu Breaker. Sannan daga cikin albums nashi akwai waƙoƙi da suka shahara sosai kamar su Jaruma, Ban Gaji Ba, Sai da Ke da sauransu. Bidiyon waƙoƙi. Kuma ya fito a bidiyon waƙoƙinsa kamar su Ɗan Dako, So Gaskiya Ne da sauransu. Mabiya. Yana daga cikin mawaƙan da suke na uku. Nura M Inuwa. Shin wane ne Nura M Inuwa? Nura M Inuwa, wanda aka fi sani Nura ko kuma Nura, shahararren mawaƙi ne na arewacin Najeriya wanda ya fice a dukkan nahiyar Afirka. Mawaƙin yana ɗaya daga cikin manyan mawaƙan harshen Hausa waɗanda kuma suka samu ɗaukakar da tarin lambobin yabo. Haihuwarsa. An haifi Nura M Inuwa ne a shekarar 1989, 18 September a garin Kano cikin Gwammaja, ƙaramar hukumar Dala. Karatunsa. Mawaƙin ya yi karatunsa ne daga firamare zuwa secondary a Kano a cikin garin Gwammaja. Sannan ya kasance mawaƙin Hausa kuma producer a masana'antar Kannywood. Ɗaukakar Nura M Inuwa. Ya fara waka a shekarar 2007. Ya fara ne da wakar siyasa, amma nasararsa ta fara ne daga shekarar 2010. Mawaƙin na yin salon waƙoƙin siyasa, aure, zauranci, soyayya da kuma waƙoƙin fina-finai shirin Kannywood. Wasu waɗanda ba a san suwaye ba a shekarar 2012 sun watsa mawaƙin Acid. Nura ya yi waƙa tare da mawaƙa da yawa kamar su Umar M Sharif, Ali Sho da dai sauransu. Sannan a waƙarsa ta siyasa a shekarar 2015 ya yi haɗaka da mawaƙan siyasa na arewa irin su Rara, Aminu Ala, Husaini Danko, Adam A Zango, Ali Jita, Nazifi Asnanik da dai sauransu. Kawo yanzu mawaƙin ya yi waƙoƙi da suka kai 550. Wacce ya fi so ita ce Rigar Aro. Waƙoƙinsa sun haɗa da Aisha Humaira, Rigar So, Mai Zamani da dai sauransu. Albobinsa After 2015, Rigar Aro 2015, Soyayya 2016 da dai sauransu. Dangantakarsa da abokan aikinsa. Babban abokin Nura M Inuwa a Kannywood shine Abdul Amat, wanda suka yi haɗaka a wajen buɗe kamfaninsu na shirya fina-finai mai suna Abdul Entertainment. Kamfanin yake shirya fina-finai kamar su Afra, Rigar Aro, Salma da dai sauransu. Sannan akwai waƙarsa da yake cewa Adam A Zango garkuwa ta ce. Hakan na nuna yadda Adam A Zango ke da muhimmanci a wajen mawaƙin, ya kuma ƙara da dadewa. Muazzam Idiyari yaya ne a wajensa. Kawo yanzu mawaƙi Nura M Inuwa yana da mata ɗaya, Amina, wadda ya aure ta a shekarar 2017. Yana da kuma yarinya da ya samu suna Fara. Ƙarin bayani. Daga ɓangare ɗaya kuma Nura M Inuwa bayan waka yana shirya fina-finai da kuma rubuta waka da yake ya kasance cikakken ɗan kasuwa ne shi. Mawaƙin Hausa ne na farko a masoyansa suka yi masa zanga-zanga akan ya cire masu album a shekarar 12 ga watan Fabrairu shekarar 2021. Babban yaransa a bangaren waka shine Saniyo M Inuwa da sauransu, kuma su hada da Alishu, Faruk M Inuwa da dai sauransu. Sannan ya sha karbar award daga kungiyoyi da dama a fadin duniya a kyautar girmamawa. Babban burinsa a rayuwa daga yaga ya burge masoyansa. Yabo da karramawa. Abinda Alinu ya ce a kansa, Alinu ya ce bai taba ganin mawaki mai basira kamar sa ba. Shi kuma Aminu Allah cewa bai taba ganin mawaki mai yalwar harshe kamar Nura M Inuwa ba. Umar M Sharif kuma cewa Nura mawaki ne da yake yin waka a kowane irin yanayi kuma a kowane fanni. Nura mawaki ne da ya sha karɓar yabo daga masoya da abokan aiki da ƙungiyoyi saboda ƙwarewarsa a fannin waka da kuma mu'amalarsa da mutane. Nura ya samu karɓuwa a shafukan na YouTube, Instagram, Twitter da kuma Facebook. Mawaƙin na da mabiya Instagram sama da miliyan 1.5. Tsakanin mawaƙan nan Umar M Sharif, Hamisu Breaker, Nura M Inuwa, cikinsu wane ne ya fi kuɗi? Wanda ya zo na uku a cikin jerin wanda suka fi kuɗi a cikin wa'annan mawakan shine Hamisu Breaker, wanda ke da kimanin dalar Amurka 500,000. Duk da cewa Hamisu Breaker a cikin tsawon mawakan nan
ya fi kowa subscribers a YouTube kuma an fi jin waƙansa a kansu, amma shi ya zo na uku. Dalilin shi ne kuwa su sun daɗe suna yin waƙa, sun daɗe suna samun kuɗi da waƙa, shi kuma yanzu ne tauraron suke harkawa. Amma masana sun ce nan gaba Hamisu Breaker sai ya kera duk wa'annan mawaƙan in dai wajen kuɗi ne. Wanda ya zo na biyu a cikin wa'annan mawaƙan shine Umar M Sharif, wanda yake jarumi ne a Kannywood kuma yana waƙa, yana da kimanin subscribers kusan 300,000 a shafinsa na YouTube. Kuma shine CEO na Sharif Studios wanda ke garin Kaduna. Amma shi Umar M Sharif ya fi ƙwarewa ne a fagen waƙoƙinsa na soyayya da na gayu. Wanda ya zo na ɗaya a cikin jerin mawaƙan nan shine Nura M Inuwa, wanda ke da kimanin kuɗi dalar Amurka kusan miliyan 1.2 miliyan. Mawaƙin ya ƙware ne a fagen waƙan siyasa da kuma na aure da kuma biki, shi yasa ya ba mu wa'annan mawaƙan tazara, kuma shi ya kasance ɗan kasuwa ne. Jama'a mun gode.